Akwai hadithi a Sahihu Targhib, hadithi na 2504. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace ya rasulullah inni asabtu dhanban azima, manzon Allah ni na yi zunubi wanda yake mai girma. Fa hal li min tauba, shin zan iya tuba Allah ta'ala ya karbi tuba na? Annabi yace haka ne, kana iya yi. Sai yace fa hal laka min ummin, shin mamarka tana raye? Sai sahabin ya ce la. Sai manzon Allah sai ke cewa amin khalatika hayyun, kana da umma, ya ko kanwar mahaifiya da take raye? Sai sahabin ya ce masa na'am. Sai manzon Allah sai ke cewa fantalik, kaje fabirraha, kai ta nagarta zuwa ga ummanka, kanwa ko yar mahaifiya. In ka yi wannan, Allah ta'ala zai yafe maka. Wani mutum ya samu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya ce wa sayyidina Umar, an inni qataltu nafsan, sayyidina Umar ni na kashe rai. Sayyidina Umar ya ce wai hak, boninka, rayuwarka ta yi muni. Sai ce ina so in tuba ta bangaren yin wani aiki da Allah subhanahu wa ta'ala zai yadda da ni. Sai ce amin walidaika ahadun hayyun, tambaye sayyidina Umar, in kana neman gafara Allah, a cikin iyayenka akwai wanda ke raye, uwa ko uba? Sai mutumin ya ce na'am. Sai sayyidina Umar ya ce ahiya walidatuka, ita ce mamarka? Sai ya ce la, mahaifi ne yake raye. Sai ya ce fa barrahu wa ahsin ilai, ka yi nagartarta ka kuma kyautata zuwa gare shi. Mutumin na juyawa, sai sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa walladhi nafsu Umar biyadihi law kanat ummuhu hayyatan fa barraha wa ahsana ilaiha rajautu alla tata'amahu an-naru abadan. Sayyidina Umar yace da mahaifiyarsa tana raye, idan ya je gare ta ya kyautata mata. وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما عن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أردت أن أخذه
magan. فقال يا رسول الله أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك. فقال صلى الله عليه وسلم هل لك من أم؟ معاوية بن جاهم يا وجب من الله صلى الله عليه وسلم فقال سيدي يا رسول الله يا من ذن الله صلى الله عليه وسلم أردت أن أخذوا إنا سونا جيفيلين داقات ردكي وقد جئت ناغو أستشيرك إنا نيمن شاورك. فقال صلى الله عليه وسلم سي منزون الله تيرا دي امينتي ثبت ا غاري شي يتي هل لك من ام شي ما هيفيرك تانا راي قال نعم يتي نعم. قال سيتي فالزمها كالزم كما هي في يركا كزونا تارد إتا فإن الجنة تحت رجليها. فإن الجنة للي الجنة تحت رجليها منذ الله يتينا كركشن كفا بور ما حيث يركن يبودا بيو دو هكا بابك آتان كفتا في لنداغا كزونا كالزمتيتا كمتهدما. ولبذ الطبراني أتكل لفظ إمام الطبراني يتي ألك الوالدان شن كان دا ما حيثيا دا ما حيثيا شن كان دا ما حيثيا da mahaifi. Kultu na'am, da cewa manzon Allah ina da su. Kala sai manzon Allah ya ce ilzimhu ba kana zimci mahaifi da mahaifiya. فإن الجنة دومين الجنة تحت أرجلهما تنا كركشن كفافو سنة غدا هدو بيبيو كينا. cikin wani hadisi riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alayh, hadisi na 6488 yana cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na alihi wan naru kadhalik. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yace aljanna tana kusa da mutum fiye da yadda igiyar takalminsa take kusa da shi, amma
hatsarin to wuta ma haka take kusa da shi. Malamai suka ce babu wata hanya da take nuna kusancin shiga aljanna kamar mutumin da Allah ta'ala ya bashi ikon rayuwa da iyayensa ya kyautata musu. Wannan shine kusanci na aljanna gare shi, cewa tana da kusanci fiye da igiyar takalmi. Idan ku yi muzanta musu, to wuta na da kusanci da shi fiye da igiyar takalminsa.